sun ce za su yi aiki da silba wurin ba da ruwa, to kana farawa zuwa silba da sauƙi ne. Kun gani da nan an kai silba da sauƙi ne, tsoke zuwa shi nan da nan ne. Sannan za su yi aiki da wannan, kun gan shi ma za su yi aiki da shi. Game yadda ake yin shi dama kun sani, kowa ya iya shi ko a haɗa wannan da wannan ne, a haka ake samu a canza level ko. So already kowa ya iya wannan. Gashi nan ga ina ta haɗawa, to gashi na yi level, don na canza level, an ƙara breakfast kan shi ma ya ƙare. So abubuwan da ake buƙata ku yi a cikin shi ne, da farko idan kun shigo ciki ana buƙatar ku yi purchase ko da so ɗaya ne misali. To nan ake zuwa nan earning ɗin nan. Da farko idan kun zo nan, su akwai dalilin zuwa nan tax ne wanda za ku yi su ba ku ƙara maku. Ana so ya kasance kuna da Twitter account naku. Idan kuna da Twitter, so wannan tax ɗin sai mai Twitter zai iya samun sa. Wannan za su buƙaci ku yi connecting na Twitter, to bai yi connecting ba tukuna. So sai wani connecting wallet gashi nan, ana ake connecting wallet, za a gashi na ya connecting wallet ya tauki fata. So make sure ya kasance kana da tauki fa wallet, sannan kuma kana da turkoya ne a ciki da ya kai purchase wani abu a cikinsa. So idan kun shiga na achievement haka, ga achievement kuna gefe, akwai daily exchange kun gan shi nan. So ana buƙata kullum ka riƙa cikin ɗinsa, kullum kana ciki. Sai daily purchase, aƙalla ana so ka sayayya a cikinsa ko da na 0% ga wannan shi ma daily shi ma ana buƙatar ku claiming nasa. Sai pitch condition, majority in dai kana level 1 ne wancan silver ne, in farko ka fara ba ga wani fishing, but zan fitar da wani account da wani na akwai da ake yin fishing din su. Again sai ana buƙatar daily checking. Ya ake yin shi misali yadda ya san ɗauka hoton, idan ka taɓa wannan free pass kan naku, so kun ga wani ana yin shi free, ana yin claim ɗinsa. Sai wannan gashi nan 7 minutes. So za su yi redirecting naku zuwa cikin ton kifa naku. Make sure kuna ɗan ton ko da na 0.1 ba a ciki, ku sa shi da shi za ku ɗan riƙa checking ɗin haɗar kai a kai. Sun ce dole sai wanda ya ɗan taɓa ciki, like kamar mutum ya ɗan gwada ya transaction ne a cikinsa. So nan gashi nan ya yi redirecting ɗina zuwa cikin ton kifa. So ga ɗan ton da na sa ciki, to sun ce za su ɗiba 0.008 bai ba da yawa. So kuma 0.1 ba za ku ta zuba ku ta aiki da shi a ciki. So ga yanan zan sa masu shi. So idan na sa ga yanan, to sai in koma baya. Bayan na sa gashi nan zan koma baya. So ga yanan yana ƙoƙarin za su yi checking international ɗin shi, international ya yi kun gani ya wuce wurin. Sai wannan fish ne, so ba kowa muke da shi ba. Dan na taɓa wannan shi kuma za su ɗauka fish guda 50 ne, sai su ƙara ban saurin gudun fasakan nasa. So idan na zo da za ku ga abubuwan suna ta ƙaruwa, ana ta sukomar da kifaye sosan gaske. Domin nan kuma in kun ga misali ya ƙare, wannan ana taɓa shi da wani a samu sakan a ƙara samun wasu wanda za a samu haɗa domin a ƙara canza level. So haka ake so a riƙa wa'annan games ɗin domin canza levels. So abu na gaba da nake so na ku shi dan a wurin end ɗin nan, misali for instance gashi ko ku samu duk ana tax bai da wahala. Duk da ne purchase da kun sa ku yi purchase za ku taɓa wannan, ba kowanne yake yi ba fa, dole sai ku abin nan ku tabbata da tsarin shi. Ga wannan job ne, job wasu tax ne ma da suka bada, ito so za ku iya yin su, but not need now for this time. Ina da maku showing da yadda na ku domin ku tara baki file naku. So abu na gaban shi ne, can dai na nuna ku anan za ku yi connecting wani da Twitter naku, zai connecting direct su sifir. Ban san bidiyo ya tsaye ne saboda ina so in brief ne ku ga wasu abubuwa da ake bukata kai a cikin Catizen. Again sai na gaban shi ne wannan shop. Da kuka taɓa wannan shop ɗin anan da ake bukata ku fashe, kun ga duka 0.1 dollars ɗauka. Sai ku taɓa shaka, shi ma zai redirect lokacin da ku za su ɗauka 0.02 ton. So ma zai kaba idan ka taɓa gashi za ta yi ton kifa da mu direct. So bayan ya shigo da ton kifa, shi ma za su ɗauka 0.01. To wannan ne shi ne transaction ɗin da aka fi bukata kowannen ku a ci ya kasance yana da ton ɗin da ya yi sa. So ga yana sun ɗauka, bari na koma ciki. So ga yana suna counting seconds ɗin da ya dace da suke gani. Idan wannan second ɗin ya gama counting, shi ne za su mene za su labamu wancan na dalitin ɗin. So ga yana ƙoƙarin make sure kowanne ku ya ƙware sa ton ɗin koya ne,
ko da na 0.1 ne ko da ma 500 ne za a iya rasa mashi domin yin wannan checking, but mutum da yake shi ne sakon 0.1 muna sayar da wannan wato ga shi da sun ba ni kish guda 100 sannan kuma sun ba ni wata fita a guda miliyan 5, so kun riga shi da ko ina 500,000. so hiya in na taɓa wasan na ko na abu kun ga ta magatin abin da wata kamar agwagwa ce ta wuce ana buƙatar ku taɓa ta, in ka taɓa ta za ta ba ku dama ne take kamar da muke gani a nan, so already ta riga da ta wuce, so amma ku riƙa lura da ita. So idan muka duba nan wurin shop mana da gashi wannan za mu taɓa wannan free shi ba ana buƙata ku yi, sai a wannan claim ɗin shi kuma ba dole ba ne inda wanda sassari a ce ku yi shi suna ɗaukar 0.0 yawa ku riƙa wannan ba na yi ta wacin shi wanda ba 0.008 suke ɗauka, bai da wahala wanda suke ɗauka kwata-kwata, shi ma yana da kyau a ce kun ɗan yi sa. Sai abu na gaba shi ne to shi ga nan sai take an ƙara man times 2, so kun ga gashi na ya fatis, so in kun yi wannan fatis ɗin kun sa store sai ku da wurin end again akwai ku je wurin achievement ko ga daily fatis shi ba ku riƙa claim ɗin shi za su ba ku fish guda ne 300, so ga nan sai ƙara fish ina fish guda 300 da su ake zuwa ana yin fishing a cikin kogi, but sai dai new users ba a cika ba su fishing ɗin ba. Sai abu na gaban shi ne bayan da kun samu duk wannan tax ɗin akwai ma wani shi ma nan gashi bari ya ƙasa ga wani check in shi ma sai ku taɓa shi ma yana da kyau a ce shi ma kuna yin shi ma suna ɗaukar 0.008. Wani ce mutum ya sa 0.1 ko 0.2 ma na ton zai ishe shi ya ɗan gama wannan abu ɗan gama wannan abu nasa, amma kare biya masa ya ce zai riƙa sa masu ton a koda yaushe, ba dole sai kun biya masu ba. To kuma ga yana suna ƙoƙarin confirmation, da zarar kun yi confirmation za ku ga ya wuce kun gani ko sun ƙara man fish. Sai daily fatar shi ma wannan zai go already da na riga na yi shi ko can na yi claiming nasa. So duka da wa'annan abubuwan ga tax da ba yi sau da kai ja lokaci tax kowa ya iya shi, na ku taɓa go zai ce ku yi joining channel nasu ne, ko bayan kun yi joining sai ku zo ku yi baya kuma zai tik da kanshi, so haka ake yin tax, kowa dai ya sai ya iya tax. Ku tabbata nan ku yi connecting wallet na ku ta kifa na ku Twitter sama, so in kun sa ku isa ta kifa ko kuma big get wallet ga su nan wannan su wata big get ne ko ta kifa dole ku sai za ku iya yin sa. So abu na gaba shine zan je ina ku yadda ake zuwa a fishing, so da level din bai nisa yasa ba su kawo wurin fishing ba, a nan wurin suke lolo shi yadda ake fishing domin a taron a cikin flower. Shi amfani wannan ta zai baka dama suke ta samu wa'annan point ɗin, saboda wani lokacin sukan ƙare, idan suka ƙare sai kai ta wiki da ido ka rasa idan aka je ka same su da ka ci gaba da game ɗinka. So amfanin sa ton ɗin kenan yasa suke bayarwa. To ga shi yana ta ƙoƙarin harhaɗa su, alright, okay. So game ne kowa iya shi, ko da sun baya kun gana gashi ina yin iya tsofaffi na ba, sai a cikin ga wani spin away shi ma ku riƙa zuwa kun gashi nan ga yi nan, to gashi na taɓa shi, to shi ma nan spin away ɗin wani dama ta suke ba sai ku open box ga yi nan kun gani, to shi ma yana ake ku ɗan riƙa shi ma idan ku samu ku yi su ba sosai ba za su ɓace ba kowa su ba. Ta ga bidiyon daidai da haka dai ya yi tsayi ne, to haka za ku ta biya wasu suna yi dai wannan ne. So zai ɗaya yake shi na dawo daga baya na ci gaba, to shi ma yana kyau a ce kuna yin sa. Sai abu na gaba da kuna yi a ciki shi ne ok bayan ya zo ga wani speed shi wanda zai ta zagayawa kun gani, to lokacin time 7 scout to wanda yake shi kowa dai ya samu ya yi shi kun gani ko, suna da wani su gaba da shi daga baya. Sai abu na gaban shi ne sai ku leave wanda ga ku roƙar kuna taɓa shi nan ku taɓa wannan product kuna yawan shigowa nan za ku yi suna maka wani kilomita shi za ku riƙa yin free in ku za ku iya sana kuɗi. Ga wannan shi ma na ƙara shi
kun gani to ga wani abu wanda shi ma kun shi ne ku taɓa shi yana fitowa. So bari in ƙara shiga nan, ina so zan taɓa wannan da ne su ƙara mai sauri sun za su ɗauki guda 50. To kun gani ga inda aka sa fish nan, ko ku taɓa wannan fish to ana ake zuwa a fish to amma dole sai kuna da ni sai kuna da fish ko guda 50 ne to mun sun ce in siya to already na riga da na ƙara da shi don ku taɓa sa su da fish da yana zuwa ne yake sai mutum ya taɓa gani ko inda yake zana to haka da ake yin fish ɗin. kuma report a nan za ku ɗan ga wasu bayanai na ku da kai sai ga wurin bayanin nan a nan za ku ga bayanin nan za ku ga ɗan misali ba access za ku abubuwan da suke bukata in ku taɓa wannan ba access za ku ga abubuwan da suke bukata to a wurin tax ɗin canji za ku ga duk akwai su wa'annan abubuwan WP Catizen ɗin shi kawai wannan fishin ɗin da fishin coin ne ba su yi da shi ya su aiki a but make sure kuna yin su. Abu na gaba da kake son na wannan abu ba su ku aiki ba shi ko ɗaya ku rika samu kuna ƙona su kun gane ta ake ƙona su wurin haɗa wa'annan abin ake suke raguwa. So za ku iya zuwa nan wurin pit idan kuka shiga wurin pit ɗin nan shi ma za ku iya zuwa da ku ƙona su misali kuna buƙatar ku ci gaba da aiki yanzu misali bari ɗan ƙara na level 14 ne taɓa wannan to idan na taɓa haka gwamnati ga ba level 14 a nan gashi to idan na je na haɗa da wani za su ƙara man level to idan ina so na ga ya ƙare min ina buƙata ga wani 14 ne ɗan uwa sai je in nemo in taɓa shi sai je nemo 14 ɗin level 14 sai in ƙara taɓa shi domin su kwasa to idan ku lura za ku ga nan yana ta raguwa to kun gani an samu 14 da 15 sun haɗu to kun ga 15 ko sai shi ma ya je neman 15 domin a samu wanda za su haɗe in kun so ku iya wannan. Sai abu na ƙarshe da nuna muku shine bari in gama wannan tukuna shine idan suna yawan ƙarewa za ku iya zuwa ku riƙa fita kuna da za su riƙa ba ku saurin yin kuna ƙoƙarin yi to haka ne duka da wa'annan na tsaya bari in tsaya ka cika ku da surutu bai dai da wahala wannan abin duka dai abin da ya dace ku riƙa yi kenan a cikin wannan na Catizen. Allah shi taimaka.